zuciya yayyawa silara kare ya cutar da ni, batu nake hauka nake din sanka ne ya koyar da ni, halbe nake a cikin duhu haskensa ya cire min gani, kwatance nake yi nuni nake har yau ban ga wanda ya san shi ba, na wuce jazzaba don suluki san ban gane ma kamannin su ba, na wuce so a san ka duk masu san ka ban kasa rasa gonar su ba, ina jin ka ne a raina masoyi san ka ya kashe min jiki, so ya makure ni ya takure ni tsoronsa ya saka min haki, rubutu nake karatu nake na kasa gane mai ake yi ciki, sauraro nake ko bacci nake farin ne yake zamo mun baki, dukan rayuwa ta rasuli da gaske fa san kana zurfafa, da na ga masu kaunar ka rasula a take zan karfafa, waye ne yake san ka annaba Allah ya bashi bargon rufa, madubi mai sanin rabu masu ajinkin da ya wuce Yusufa, dalilai na akan san ka na dewa na ma ashe mafarin kashi, makamin da duka Allah ya tanadar kai kadai yake bai washi, a kullum a koda yaushe salati rabbi ya yi tun babu shi, kana hidima kana kyautata aikin duka wani mai yi da shi, suna da sifar ka Allah a wannan ne ka so ka samar da shi, ina son ka so wanda babu kiyasi to bana yi babban gamo, hakikan sanin ka ya rayuwa cikin san ka ta kira sun dumo, bana gane ko me tun daga ka koma me kawai in gamo, ina son ka so ni ko don su bi ka ba don su ba ni yayin su ba, kwada za su so ni ko kar su so ni in sun kira da ban ji su ba, amma in su bi ka to zan biyo su kai ne kake shige mun gaba, komai na wana ka ne ya rasuli duk wahala ba zan bar ka ba, raina dauki duka na mallaka shi ba wai kawai ina son ka ba, kairin nasu ya aba alkasim ba zan sake daina neman ka ba, alfahari nake da kai ya rasulu ban san ta ya nake san ka ba, kai bilguyubuwa yake batini ba abin da kai ba kan san shi ba, Muhammad muna da kai rayuwar mu kullum ba za mu tozarta ba, mu kullum shiga mu kullum fita Allah bai yi wani tamkar ka ba, bashin san ka ne ya soke ni kai ji zafin sa ya saka ni laulayi, da ina kira za ka amsa kirana da kiran ka zan sake yi, wallahi san ka ne yake sake kira na da ya kira zuwa za a yi, komai na wada ka kayan ka ne ka ɗauke shi ko me ma ka yi, ina san ka ne rasulul amin ina cikin dubin yanayi, ka yafe ni dan isar Ahmad na san kawai hakan za a yi, domin sayyadi Ali dan Abubakar ban abin da ban san shi ba, domin sayyadi Umar Usman na so na san su ban san su ba, domin shehu Ahmad dan Maroko Tijjani shehu babban uba, barhama gani yau kawai so nake ba za ko a sake jin babu ba, domin sayyadi shehu baba fito cikin gida da kofar gida, gaban lamunin ka domin isar ka dan shak harazimi mai gida, ina san ka ya halifa gibiri mabatin ka yanzu zan jaddada, ina san ka ya Muhammad bare ba zan sake daina neman ka ba, ina ma a ce abba dai izini ga lamuni ba zai barka ba, ga lamuni ba zai barka ba.